Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo mai suna EXCO Trader. Kamar yadda kuka sani na mana bayani akan yadda zamu shigo da account ɗinmu na live account a bidiyon da ya gabata. Shine nace zamu zo mu zaɓi nan gurin za ku ga RSG shine saba ɗin da EXCO suke amfani. So yanzu bidiyon da zan mana shine zan yi bidiyo yanda zaka dawo da kuɗi idan kai funding live account ɗinka ya dawo cikin wallet ɗinka ka fara trading, ko kuma ya dawo kan MetaTrader 4 ɗinka ya fara trading. Ayi sauraro lafiya. Okay, so shi kuɗi idan ka sa account ɗinka bayan ka tura wa EXCO da kuɗi a account ɗin da za ka yi funding zuwa cikin wallet ɗinka, idan ka tura musu abin da yake faruwa shine kuɗinka za su zo kan dashboard ɗinka, za su shiga kan dashboard ɗinka. So mu ɗauka cewa kana da wallet kala-kala, kuma akwai wallet ɗin da kake so ka yi amfani da ita. So za ka zo abin da za ka fara yi, za ka zo kai login a cikin live account ɗinka, ka danna nan sai ka zo ka danna live account ka danna. Idan ka danna live account da ka danna sai ka jira shi ya gama loading. Gashi nan muna jiran sa. Kana jira za ka shigar da username da password, za ka shigar da shi. In ka shigar sai ka danna login. Da ka danna login sai ka jira ya gama loading ta dashboard ɗinka. Ma'ana kenan kana ƙoƙarin yin accessing dashboard ɗinka. So za ka jira ya gama loading. So kamar yadda kuke gani gashi nan ga account ina, ga komai, ina da wallet, ga wallet ɗin da nake da su, kun gan su nan. So ina da wallet, ina da komai. So yanzu ina so wannan kuɗin, misali in kuka dawo nan, in kuka dawo kan MT4 ɗina, za ku ga wallet ɗin da na yi funding a can gashi nan 70445. So wannan 70445 ɗin idan kuka koma can za ku ganta a nan. Shine wannan account ɗina, wannan account ɗin nawa na MetaTrader 4, sannan ga wallet address ɗina. So kuɗina ina so na sashi a cikin wannan Meta4 trade account ɗin. Wannan ma shi ma wani Meta4 account ne, kun gani duk kusan tafiyar su ɗaya da shi, amma wannan kun ga 70444, wannan kuma 70445. To wannan shi kuma ban buɗe masa ba tukunna. Wannan ban yi creating wallet ba, bani da komai a nan. So yanzu abin da zan yi kawai shine ina da trading account guda biyu. Ina da ina da chat pattern, sannan ina da practice live account. To wannan practice live account ɗin shine account ɗin da na yi login da shi. So yanzu bari in duba in gani. In ya so sai na ce misali ina so na yi depositin kuɗi. So gashi ga kuɗina na riga na danna deposit, gashi nan komai da komai. So abin da yanzu kawai zan yi shine sai na zo na danna nan misali move money, in dai ina so na mayar da kuɗin zuwa kan wannan trading account ɗin nawa da kuke gani. So yanzu zan danna move money, zan danna sai na danna nan. Idan na danna zai ce min to select from, daga ina za ka yi moving ɗin to ina, sannan amount nawa, sai kuma optional wannan message za ka iya saka. So yanzu zan yi selecting wannan wallet ɗin, sai na ce daga wannan MetaTrader account ɗin, wannan address ɗin na wallet address ɗin na 109874, wato chat pattern, zan danna shi, zan yi selecting gashi na 8.50, sai na ce to wani wallet nake so na ɗora, sai na ce 70445, kun ganta nan gashi nan wannan MetaTrader account 70445 shine practice wallet ɗin da na buɗe. So yanzu don haka sai na zaɓe shi. Idan na zaɓa sai na jira ya gama loading, sai na ce complete nake so, that is 8.50 nake so na yi mayar. So gashi nan sai na ce move money. Bayan na gama sai na zo na danna wannan move money ɗin, sai na danna, sai na jira shi. So gashi nan yana loading. So idan yana gamawa zai sa maka transaction has been successfully processed. Gashi nan has been successfully processed. So don haka wannan account ɗin amount ɗin nawa
yanzu ya fita daga can, kun gan shi nan ya dawo ainihin cikin equity ɗina, yana kan wannan account. To yanzu sai na koma can na duba na gani shin ya zo, so kun ga gashi nan yayi reflecting a nan, so boom, yanzu zaka iya trading a nan, zaka iya trading a nan gurin, zaka iya trading a nan gurin. So wannan shine yanda ake ainihin kawo kuɗi a cikin wannan wallet ɗin, haka ake dawo da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.